Eh, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan tasha ta wata Hausawa Media. So a wannan bidiyo na farko zan koyar da yadda ake samo littafi daga yanar gizo. Misali kai ne kake buƙatar wani littafi haka, kana so ka samu soft copy ɗin shi yadda za ka dinga iya karanta shi akan wayarka ko akan na'ura mai ƙwaƙwalwa. To soft copy dai kun sai da soft copy yake. To misali ina neman littafi, abin da ya kamata na yi sai in tafi browser ɗita, sai in nemi browser ɗita a browser. So yanzu ina neman browser ɗita, to ga browser ita da na fi amfani da ita wato Firefox. Kawai sai in shige ta, ina jira da browser ɗita ta buɗe wato Firefox browser ɗita. To bayan browser ɗita ta buɗe sai na zo sai na saka shi sunan littafin da nake son dubawa. So a kasancewa Firefox browser tana amfani da Google search engine. Nan in kuka ga daga nan gefe za ku ga shafin Google. Na fi amfani da Google dai saboda gaskiya Google search engine ya fi ƙarfi. So Google kawai ina zuwa ina sai in tafa sunan littafin da nake nema. Amma in na dinnan ba Google bane ba, zan iya zuwa Google misali. Yanzu misali a ce ba Google bane ba, abin nan ɗinku a nan gefen ku maybe da Bing take amfani, wato Microsoft Bing. Ni na fi jin daɗin amfani da Google, don haka bari in tafi babban shafin Google sai in je in saka sunan littafin da nake nema a can ɗin, kawai zai fi. Amma fa duk wani abu da zan tabbatar da cewa data ta a kunna take, idan sai da data a kunna kafin na ce zan yi komai. To yanzu kun ga na zo shafi na Google. In kuka duba nan za ku ga cewa gashi na an rubuta Google. To zan rubuta sunan littafin da nake nema. Misali a ce a littafin Animal Farm nake nema. Animal Farm wani littafi ne na, amma tun da Hausa muke, bari mu ce a ce Magana Jari nake nema. Ina neman soft copy na littafin Magana Jari. Bari mu ga ko za mu iya samun shi. To sai in rubuta Magana Jari. Magana jari ce. To in sa magana jari ce sai na rubuta, to bisa ka'idojin rubutu ne magana jari ce. Magana jari, ko mu bar shi a magana jarin ma kawai. kun ga na rubuta magana jari, sai in zo sai in rubuta PDF. PDF na nufin portable document format. Babbar ma'anar PDF shine portable document format. Kun ga nan ma a rubuta magana jari. Hakan na nufin cewa wani ya taba amfani da waɗannan kalmomin domin nemo shi wannan littafi. To in ma ban gama da a ce ban gama rubuta sunan magana jarin nan a cikin Google app a kan Google din nan na ba, kawai da sai inda nan kawai sai sunan ya bayyana, sai ya mai gurbin abin da na fara rubutawa. Amma na riga na rubuta, ba na buƙatar na sake wani abu, kawai sai inda nan search wannan dan abun mai kama da tabaran hangen nesa, sai inda na shi. To kun ga ya kawo min sakamakon abin da na ce ya nema mun ga website nan kala-kala, waɗanda kuma duk sun kunshi wani file da yake da suna da magana jari. Tunda na ce magana jari ce, ban fayyace wa ita Google cewa magana jari na ɗaya nake nema ba, ko na biyu nake nema, ko na uku nake nema ba, kawai dai na ce ta nemo mun magana jari. Don haka ita kuma Google za ta tafi duk wani file da ta gani akan internet da yake da wannan suna magana jari, ko da kuwa ba magana jarin bace ba, amma dai an samu suna a matsayin magana jari, to za ta kawo min wannan sakamakon. Ni kuma ya rage nawa na bi ɗaya bayan ɗaya har na samu abin da nake so. To kan ga zan iya bin sakamako na farko, a daga gefe ma kun ga an rubuta PDF, sakamako na biyu, sakamako na uku, a haka dai. In ban samu a na farko ba, in tafi a na biyu, in tafi a na uku, sai na samu yadda nake so. To bari mu tafi na farkon mu ga magana jari ce na ɗaya, Abubakar Imam. Kun ga nan ya nuno min alamun cewa zan iya downloading din shi, da kuma ga nauyin shi 5.2 megabyte. To sai kawai sai na amince na danna shi wannan download button din, sai na danna. Kun ga ya riga ya mun downloading. Zan iya bude shi nan take, in na ga dama kuma na canceling, sai na je can inda abin a cikin wayata akwai wata folder da ake sa mata suna downloads. To duk abin da na yi downloading a wannan folder zan gan shi. To amma nan zan iya budewa, sai in danna open.
already dama na riga na yi installing din wani application da yake da suna Adobe Acrobat Reader. Shi kuma Adobe Acrobat Reader shi ake amfani da shi domin bude duk wani file da yake da PDF. Adobe Acrobat Reader in ba ku da shi sai ku je Google Play Store ku download shi Adobe Acrobat Reader. Kun ga magana jari dai alhamdulillah na yi download din shi, zan kuma iya bude shi, zan iya bin shafi bayan shafi na karanta littafi na. Masha Allah, wannan hanya ce ta wata hanya ce ta farko. Wannan hanya ɗaya ce da ake bi domin downloading domin samo littafi. Akwai hanyoyi da dama. Ta yiwu a ce misali mun duba magana jarin nan ba mu nema ba, sun kuma wasu hanyoyi ya kamata mu bi. To a hankali in kun bi ni insha Allah ɗaya bayan ɗaya zan nuna muku hanyoyin da nake bi domin samo littafi daga yanar gizo. Masha Allah, sai mun hadu a wani bidiyo kuma. Wanda kuma bai subscribing wannan tasha ta ba da Allah ya kokari yayi subscribing, kuma ya kokari a ga wa ƴan uwa da abokan arziki game da wannan tasha, dan wannan tasha ta dinga kawo muku abubuwa masu ilmantarwa da fa'idantarwa insha Allah. Nagode, ni ne naku Faisal Ali Garba. Sai mun hadu a wani bidiyo nan gaba.